Dan cabur. Idan gari. Dan cabur. Idan gari. Akwai matsala. A idan gari matsala ma babba mako. Na ran dai Allah akwai matsala. Babba mako idan gari. Yanzu ka duba garin nan. To ga rana, ga azumi, ga sallah. Zap. Idan gari samu matsala. Babu abin da yake tayar da hankali. Jiya ba na je wajen budurwata. Ina zuwa wai ta ce wai a baya na ce me? An zo gudu. Da gudu na karaso gida. Haka aka yi nima. Ina zuwa ta wani ɓatar ya ce yaya na gama kori na ya ki faɗa min matsalan ki zan warware miki matsala ni ne maganin damuwan ki ni da ke mata ka raba waye. Ta ce matsala ta shi ne a baya kawata an siya ta ce ta ce a baya na ce kinga in dai wannan na ci gaba da kuka ni kinga tafiya ta na gida. Wai tafiya ga ne tare aka haife mu. Shine. Ni ban gaji ba. Kai. Idan gari. Kutun kuwa. Ya. Mugo ce. Me kina? Aba. Ya ji bata. Ya ji bata. A baya. Idan gari. Ya. Wai wancan ba shi ne na gano a saman bene wurin nan. Kafinta. Shi ne. Shekarar ta wuce da ya faɗo karewa ya 8 amma kaga ya kundike kuɗin ya siyo wa budurwarsa a baya to sai baje baki yake kamar kofar waika. Ai ko wannan fa iya ruwa. Da motsa mu kusa da kada mako. Kai da azumi ana guduwa amma kai shiga kake? Au. Ni bai ne fit. Ai kana yin dama ne hagu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam Nuhu. Allah ya. Ya Allah ya. Allah ya. Ina ce. Allah daura mu. Aba. Iya da mu kuje ne? Ba da ku ke mu da muke salatin annabi ina mu ina ku.